Muna da wani makwabci musulmi ne, mutumin nan musulmi ne, ya kai kusan shekara 60 da wani abu. Mutumin nan bai son sallah, ko kuma in ce bai ma sallah. Saboda ba ni ba, kowa ma cikin unguwarmu kowa ya gane mutumin nan bai sallah. Kuma yana da hankali, yana zuwa aiki. Amma da an ce maka lokacin sallah, ba za ka taɓa gani ne masallaci ba. Bai ƙaunar ibada, bai son sallah. Kuma ga shi musulmi, asalin shi duk familin su musulmai na. Kuma ba mahaukaci ba. Shi yasa koyaushe in kun gane cikin damuwa da baƙin ciki, ya ma rasa inda ma daɗi yake. So, ya kana musulmi ka yi tunanin wai za ka ji daɗi baka bauta ma Allah ba, kana musulmi sannan kuma ka ce baka sallah. Wallahi duk abin da ka ga wai kana da, in kana da kuɗi ne, in kana da wani abu ne na duniya, matuƙar dai baka bauta ma Allah, to wallahi babu ne za ka yi ka ji daɗin rayuwa. Saboda Allah shi ka ba da daɗi na zuciya. So baka bauta mishi ba, in ya ga dama ba zai baka daɗin ba. Kai ba zai ma baka ma daɗin ba. Saboda me? Saboda baka bi shi ba. Ko kana da kuɗi, za ka kana da kuɗi amma kuma damuwa ta maka yawa. Mafi yawancin irin ma mutanen nan masu duniya haka, waɗanda ba su bauta ma Allah, wata rana za ka ga sai sun sai magani sun sha in dare yayi saboda ba su iya kwana, baƙin ciki ya musu yawa. Mu kasance masu yawan bauta ma Allah saboda mu samu farin ciki duniya da lahira. Allah ya sa mu dace, amin.